wanda za a yi a nan kwanar jaba wanda zai a shi amarya shi ne kama mutum ka ya kai ɗan ne hali amin da ima gari dan bannan za a take tsakanin yar mage da babu abban na bacirawa yar mage babu abban na bacirawa daga bangaren jamus Agwan abin na baturawa da yar mage daga bangaren kudu shi ne mai hula mai shafiya kafa
babu abin da ba tunawa shi ne mai suna na wambayi na ɗan soja na alhaji siyasi bs mazorai ya faɗi ba shi gwaninta na nadar Allah in za ku kira kuɗi ku kira wallahi in za a kira kuɗi a kira shafa ba ta yaƙi kuma mazorai ya faɗi ba shi gwaninta ga rabon nan bakon da ba tulawa kuma na shefa abubuwa na ba wani kena kuma ga abban da ba turawa da yar mage har yanzu dai ana kallon kallo ranar da Allah sai an buga a fadi mai kuma gaurai ya fadi ba shi gwaninta da kuma kayi bacci na yi masa ta ga dan nan ha shamsu dan zaki ya ce na yar mage ya riga cire hula ya ce idan ban yi za a yi in yi da hada kudin aure na yanzu ne ban auta yar mage kana kusa ka mazo ya ce ne ma aleka kama kana kusa ka mazo wai ni Allah na amma abban da ba turawa shi yasa nake cewa tana wani ya fi kwana da wani la ilaha illallah lokacin ka bani kukan da madan zaki bila lokacin ka bani kukan dambe da an za a rufe da za a faɗi ya faɗi lissafi ya yawa aikin nan na rantsa Allah da ka cika lissafi sai ka yi bata ta ashafa ya ce shi ba ko ku yi dambe ko ka ku yi dambe dan aliku da garba ya yi na magi ya ce kun daga shamsu da bila ya kwashe ta shamsu ya kwashe ta rogon roma ya sha hula bale mai mata wala uban nan kai ta wai Allah ya gai wai na rada da Allah da an rufe sai bakon abba da an dauki sai kudi ta ya wani aiki na ka ne ta gema wai wannan ka ba go ta kuma shi gema ta kuma sha'ana a ya kare kai Armaje wai Allah haka take bakon ta abba kuma shi a ya kare da fada ba shi ne haka take Armaje ba hago ina zaka ka dura kawa ayi faduwa guda ce arbe mu gani arbe robu ganna jama'a ce dabban nake so bago ga hannun kama mu gani robu ganna ma ke mai kwance ɗaukar rai da ka tsaya sanya ka ji sanyin yashi ka gema wa uba yaƙi ne so ɓaci na ji bakon abban da ba turawa yar mage na ji gudawa an yi tsit kai yaƙin wani babba ne wallahi yaƙin mai girma ne haka take kai haka ta kuma sha yi gema ta guda shi bago abuga ne arbe na kai kage ma ko shawara kage ko tsoro dan ta gaje na kallon ka gema wani Allah ka take bago bakon abba yar mage ya sanya ka ji sanyin yashi ka ba haka take roban nan tashi wannan aiki ko gaji bai saba ba ka ba ka takure shi a yi arbe haka take rube a yi rube a yi ni kake jira sace shi kai ba hago ba wannan nan ba samu nisiri na kallo ya ce idan ka dage kai aiki ka buge yar mage akwai naira 20,000 yanzu za a baka ya ce gudunmuwa ce daga wurin shi nan amma yana kallo live wallahi yar mage ya fi jaba hagu abban waye kujera amma ya dawo ga dai na ana dauki ba daɗi yar mage bakon abba yar mage bakon abba Yar magen kamar ya samu rauni ba.